gaskiya dai kamar misali bangaren mu da muke yi na comedy zaka tarar kusan duka haka haife mu, wanda zaka tarar mutum ne a unguwa zai taso tun yana karami zai rinka wani abu na ban dariya da al'ajabi haka da yi magana ka ji sai gashi dai yaro ne a fuska amma maganar akwai manyanci a ciki, wanda idan ka zauna zaka iya wuni kana fassara magana. To sai mutane su rinka ganin to ai ya cancanta da ka shiga cikin waɗannan mutanen domin kai ma ka bada irin taka gudunmawar ga al'umma da kuma ƙasar mu Najeriya da muke ciki. Gaskiya ne. To Malam Ayatullahi Tage, menene ya baka sha'awa nake son na sani a cikin masana'antar? Ito gaskiya dai abu na farko da ya fara bani sha'awa da masana'antar fim, masana'anta ce da ta tara galibinta da yawanci matasa ne, wanda a wannan lokacin da muke ciki muna fama da illa ta sace-sace, shaye-shaye da wasu abubuwan da ba su dace ba. To ita kuma hanya ce ta kan nemar wa matasa aiki cikin sauki ko kuma ce a kankanin lokaci, wanda idan Allah ya so sai ka ga ba tare da ɓacin rai ko wani tunani ba, Allah da ya taimake ka da kai da iyayenka da 'yan uwanka da maƙotanka da dai wasu wani ɗinka. Watan Malam Ayatullahi, kana son ka ce da ni a cikin masana'antar fim ɗin Hausa kake rike da kanka har kake rike da wasu, kuke ci kuke sha a cikin wannan sana'a, ko ba haka ba? To Malam Ayatullahi Tage, mafiya akasarin mutane kan kalle ka da wani irin kallo wanda ba sai na ce kaza ba ne, sannan kuma suke kallon mafiya akasari, duk da ba zan ce kai ba sa kallon mutane na yin aiki akan fim na al'ada. Me za ka faɗa akan haka a gurguje Malam Ayatullahi Tage? To ka san da ke ita duniya da ita magana zarar rubunu ce, gaba ɗaya ta ba za ta koma ba. Wasu mutanen uzuri suke kasa wa kansu, wanda yau idan ka ga dan wani yana wani abu kai masa addu'a cewa Allah ya shirye shi, ko ka kira shi kai masa faɗa. Yau idan ka ga dan wani yana wani abu ka kira shi kai masa addu'a ko ka kira shi kai masa nasiha, to duk ladan kai na ga Allah, kuma ka sa a ranka cewar kawai ƴaƴanka ne. Amma daga ran da ka ga wani yana abu ka ce Allah ya la'ance shi, to tabbas ƴaƴanka kaiwa. Domin duk lokacin da ka ga wani ka ce wani Allah ya la'ance shi, to ko da laifi yayi maka ba haka manzon Allah ya horar da mu ne. Kamata ya kai masa addu'a ko ka kira shi ka gaya masa, idan kuma ka ga duk wannan ba zai samu ba, to ka kyamaci abin da yake a zuciyarka, ba sai ka fito kana aibanta shi ko kana zagin sa ba. To Allah ya saka da alheri Malam Ayatullahi Tage a cikin wannan shiri namu na gidan tibin Bagauda, kuma shiri da yake nasiha ga kira ga mutane cewar idan mutum ya ga ba an bata ko an yi ba daidai ba ko ba daidai ake yi ba, ya gaya mana za mu gyara, ko ya gaya muku za ku gyara, zan ce. To ga wayannan mutanen me za ka ce? Wannan shirin yana magana gyara ne, kuma gyara kanka ai ba sauƙi mu raba ba. Gaskiya ne, tunda ƙasar mu ma yanzu muna kan gyara cikin yadda roban gida, to ya kamata ka ma fara gyaran daga kanka. Kofa dai mu a buɗe take ta ba da shawarwari da kuma karanta mana abin da ya kamata mu gyara. Da cikin mu ba ma'asumi, babu wani wanda zai ce tunda aka halice shi bai taɓa sabo ba. Kowa yana irin nashi bakin daidai gwargwado, sai dai Allah ya yarda. Amma idan ka ga mun yi wani abu wanda ka ga ya sauka daga kan al'ada ko addini, al'adar ma kuma mai kyau, to akwai hanyoyi masu sauki daga kan irin ka kira mu ta lambar waya da muke da su, ko ka tuntuɓi wasu makusantanmu ko wani abu, za ka iya sa lambar a kira maka mu, ka zo ka gaya mana kuma ba iya mu ba, har manyan mu da waɗanda ba su kai mu da waɗanda muka fi da waɗanda suka fi mu, kowanne za ka iya masa wannan, muddin abin da ka tashi faɗa masa gaskiya ce, kuma akwai Allah da manzon Allah a ciki. To alhamdulillah, Malam Ayatullahi ya yi kira gare mu, ya ce mana akwai ofisoshi a kowace jiha, akwai ofishin Mofon, akwai ofishin Arewa, kuma kowa bai wuce doka ba, sannan muna ƙarƙashin shugabanci ne mu. Kowa za ka iya zuwa ka kai korafi ko ka kai gyara akan abin da aka yi, da izinin Allah za ka ji feedback don za a gyara. Ai na so a ce masu kallon mu ma ka dan taba musu wane ne kai, watakila ko ba su fahimce ka ba, sun ganka a cikin kananan kaya. Kasan ba za su gane ne ba in ba su ganna Bagauda TV ba. A ita Bagauda TV da kake kallo, to tasha ce wacce ta zo da abubuwa biyar waɗanda suke da muhimmanci a cikin rayuwar ɗan adam: nishaɗantarwa, wa'azantarwa,
tambihi ga rayuwa, a nuna maka hanyar da za ka kuma da wannan duniya. To Allah ya saka da alheri. Ku ci gaba da sauraron mu da kallon mu a cikin gidan wannan TV, za mu faɗa tare, Bagauda TV, Bagauda TV a Facebook da YouTube, haka ne? To ku ci gaba da kallon mu a cikin gidan wannan TV mai suna Bagauda TV a YouTube ko kuma a Facebook, haka ne? Na gode mana Ayatullah, Allah ya saka da alheri.